To, 'yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya muna ɗauke da asirin tasarifin kuɗi mai sauƙi wanda zai fitar maka da naira 500,000 kacal, naira 500,000 kacal ko naira ko dala ko euro ko pounds ko sefa ko riyal ko wane irin kuɗi a duniya zai fitar maka da idan dala ce zai fitar maka da dala 500,000, naira 500,000, sefa 500,000 ko wane irin kuɗi kake buƙata a faɗin duniya to naira 500,000 ce babu yawa. Wannan asiri masu ƙananan ƙarfi wanda suna son aikin tasarifi amma ba su da dama ko kuma kuna da 'yan buƙatu ƙalilan. To wannan asiri naku ne masu 'yan buƙatu ƙalilan wannan asirin tasarifi minti 10 daidai wa daida dukiyanka ya bayyana 500,000 ko wane irin kuɗi kake buƙata a faɗin duniya. Insha Allah wannan aiki 500,000 kacal yake cirewa ƙaramin aiki ne amma da zafin shi aiki ne da zafin shi wannan aiki nan take a cikin sauƙi zai fitar maka da 500,000 cash nan take zai fitar maka da 500,000 cash a cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kuma fata alheri game da ake mana fata alheri daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban da suke kira mu suke saka mu aika wanda suke turo mana saƙonni ta da suke mana fatan alheri da gurare da wanda mun kama irin su Nijar kamar Libya, Chad da wani ƙasar South Africa, Libya, Burkina Faso kamar irin su South Africa da irin su Algeria da sauran ƙasashe wanda suke biyo mu ta wasu domin ƙarin bayani to muna farin ciki muna godiya sosai daga wannan